Turƙa shi, allura ta tono garma. Sadiq Sani Sadiq ya yi furici an kama sa da kalamansa. Dr. Jamil ya yi wa Sadiq Sani Sadiq zazzafan martani, inda za ku ji ƙungiyar Triple R ta ziyarci wato Tanimu Akawu daga Kano har zuwa Jos domin su duba lafiyarsa da kuma kyaututtuka da suka yi masa. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, ku biyo mu a cikin labarin mu ji har ƙarshe da za mu warware muku zare da abawa. Inda za ku ji Dr. Jamil ya yi wa Sadiq Sani Sadiq zazzafan martani duba da yanayin furici da yi, inda Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi furici inda yake cewa wanda ya wallafa hadisin da aka ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa aljanna. Haka zalika shi Dr. Jamil ɗin ya caccaki Sadiq Sani Sadiq inda yake ce masa ka yi wata fim inda ka kafirta sannan kuma baka musulunta ba har izuwa yanzu kai kafiri ne. Haka zalika Dr. Jamil ɗin ya ƙara faɗi cewa ka fito ka yi zagi wato shi sahabin da ya wallafa hadisin, sannan ka zagi su malaman da suka zo suka faɗa wannan hadisin, sannan kuma ka ƙaryata shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin, sannan kuma ka ƙaryata sahabbansa. Wannan maganganu da ya masa ƙwarai da gaske akwai lauje cikin naɗi, inda ya faɗi cewa Sadiq Sani Sadiq kai yanzu ba musulmi ba ne, tabbas ka je ka warware zancen da ka yi, ka gyara halayenka da kuma ɗabi'unka sannan ka koma musulmin kirki duba da yanayin irin fasikanci da kake yi a fim. Wayannan irin kalaman ne wato Dr. Jamil ya jajjefe shi da shi, amma dai duk da haka shi Sadiq Sani Sadiq har zuwa yanzu bai fito ya mayar da martani ba. Inda za ku ji ƙungiyar Triple R ta yi tattaki daga Kano har zuwa wato Jos, inda ta je duba lafiyar Tanimu Akawu wanda aka fi sani da Tanimu Akawu, inda ta tafi har ta ba shi kyautar Naira miliyan 1 domin duba lafiyarsa, kuma ta yi masa taimako na maganganuwa. Abin da ƙungiyar ta yi tattakin ne ya biyo bayan jagoran ƙungiyar Triple R ɗin wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara, inda ya yi alkawarin cewa zai taimaka masa sannan kuma zai taimaka wa wato iyalansa, din da ya yi musu halacci har ya shiga wannan ƙungiyar shi ma a matsayinsa na dattijo. Wayanda suka tafi ta haɗa da Abale wato jarumin masana'antar Kannywood da kuma shi Lawan Ahmed ɗin. Wannan ƙwarai da gaske shi ne abin da ya kai su, sannan kuma inda za ku ji ta ɓangare ɗayan kuma ƙungiyar Media Forum ta wato Kannywood da Kannywood ta rabu ɓangare biyu, su ma sun fito sun ƙara ƙarfi da kuma ƙarfe wajen gyara tafiyarsu, inda suke cewa ƙwarai da gaske babu gudu babu kuma ja da baya, dole ne a yi mulki na adalci sannan kuma dole ne a canja gwamnatin nan duba da yanayin ba ta kula da jama'a sannan kuma ba ta kawo matsalar tsaro sannan kuma ba ta gyara tattalin arziki duba da yanayin yadda matasa suke cikin wani hali. Har ila yau inda za ku ji wato jarumar masana'antar Kannywood wato Rahama Sa'idu, inda ta bayyana cewa ta yi da na saninta da aka yi a kafafen sada zumunta musamman ma Facebook da kuma TikTok, inda ta bayyana cewa ta yi nadamar fitowa media sakamakon irin sukarta da ake yi a social media. Bayan haka ta ce ba za ta fito da mijinta kuma ba za ta fito da mijinta a kafafen sada zumunta kamar social media ba idan har Allah ya ba ta mijinta ya aure. Menene